Ɗan adam yana da baiwa da fasaha iri-iri don more zamantakewar rayuwa. Noma yana da cikin baiwa da fasahar bani adam tun asali. Ya zo a tarihi, mafarauta da makiyaya suna yin noma da wuƙaƙe da fatanya don samun abin da za su ciyar da iyalansu. Da ci gaba ta riske su, sai suka koma amfani da dabbobi don noma abinci mai yalwa. Amma zuwan kimiyya da fasaha, sai fasahar noma ya saka walwala a fuskokin manoma. Daga ƙarni na 19 zuwa yanzu, noma ya zama abin alfahari a duniya, ta inda mafi akasarin ƙasashen duniya ke zuba jari a harkar noma don ci gaban tattalin arzikin ƙasashensu. Ku kasance tare da Noma TV a cikin shirin fasahar noma. Fasahar noma, ci gaban manoma.